Masu sauraro barka da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin sabon shirin duniyar mawallafa. Masu sauraro assalamu alaikum, yau ne rana ta farko da zamu fara gabatar da wannan shiri mai suna duniyar mawallafa, kuma zamu fara ne da wani littafi na fitacciyar marubuciyar littattafan Hausan nan, wato Lu'ubatu Isa Lawal, Mrs. Yahaya Currency. Littafi mai suna Tarko na ya kama, wanda ni Ibrahim Muhammad Katuru zan dinga karanto muku a cikin wannan shiri na duniyar mawallafa, wanda zai dinga zuwa muku a YouTube channel mai suna Kannywood a yau, da kuma YouTube channel mai suna Katuru Global Technology. Ku je ku danna subscribe domin samun wannan littafi a lokacin da muke dora shi da ma sauran littattafai wanda muke dorawa bayan wannan. Catalonia de Espana, Barcelona, babban birni mai yawan jama'a tare da yawan tarihi, a can yake zaune Alhaji Bashir Dan Boko, kuma tsohon ambasadan Najeriya a can kasar ta Spain. Yana da mata ɗaya kwal tare da 'ya'ya guda 3, Adam, Laila da Bilkisu, wato Ummi. Laila ita ce take bi ma Adam, sai Ummi. Tun bayan da aka sauke shi daga kan mukaminsa na ambasada, sai makarantar University de Barcelona suka ɗauke shi matsayin lecturer. Ya ƙware sosai ta fannin rayuwar yau da kullum. Mutum ne shi mai son hutawa shi kaɗai, baya son damuwa, don haka shi ma ɗin ma bai yawaita magana ba. Yana koyar da darasin languages ne. Burinsa bai wuce ɗansa Adam ya samu nagartaccen ilimi ba. Hakan ya sa ya samar masa admission a nan cikin makarantar da yake, domin ya rinka kula da duk wani motsinsa, saboda yana son Adam ya kasance ya gaje shi, kuma ya wuce haka. Sai dai kash, hakan bai samu ba, domin kuwa Adam ma'abocin holewa ne da 'yan matan turawa. Mafi yawan lokaci yana tare da su, sai dai kuma hakan bai hana shi karatu ba. Ganin haka ya samu haifinsa bai takura masa ba, domin dama shi dai burinsa ya samu Adam ya yi karatu. Ta bangaren maganin holewa ku, ba a raba baturen mutum da ita, domin duk sun zama ɗaya. Shi yasa ya kyale shi, sai dai wani lokacin yana yin fada. Sai kuma ta bangaren Laila, bai yarda ta saka ƙananan kaya ba, wato English wears, sai dai ta saka kayanmu na gida Najeriya, irinsu atamfa, shadda. Laila tana son wannan shigar, musamman idan an yi mata style ɗinkin fitted. Sai ta ɗora after dress a saman kayan, hakan ke sanyawa da kayi mata kallo ɗaya ka ɗauka ko ta fito ne daga cikin jinsin Larabawa. Kasancewarta fara ce tas, gwanin sha'awa. Duk da zamansa a ƙasar Alhaji Bashir Dan Boko, hakan bai hana shi zumunci ba, domin duk shekarar duniya a gida Katsina yake yinta tare da iyalinsa, Hajiya Maryam da 'ya'yanta Adam, Laila. Bilkisu ma shekarar ta 2 kenan rabanta da Spain, tunda ta auri babban ɗan kasuwa. Sai ya kasance yau suna wannan ƙasan, gobe suna wancan. Sai dai wani lokaci takan zo Najeriya, amma dai takamaimai suna zaune a Germany. Kamar kowace shekara da suka saba zuwa Najeriya, yanzu ma ya rage saura kwana 3 kacal su iso Katsina. Hakan ya sa tun kafin su iso ya fara tsegunta ma abokansa da suke zaune a Katsina cewar suna nan zuwa bikin sallah. Mafarin al'amari. Cikin garin Katsina ta dukka ɗakin kara, cike yake makil da bakin sallah. Hakan ne zai tabbatar maka da cewa lallai gobe take sallah, saboda duk shagunan da zaka duba a cikin garin cike suke da mata 'yan siyayyen sallah. Dawakai kuwa sai shigowa ake da su ta kowane bangare na cikin garin, kai tsaye kamar yadda ya saba idan 'yar uwarsa yake sauka. Duk da ya gina katafaren gida a cikin unguwar GRA, amma saboda shi din mai son zumunci ne, yasa yake sauka ɗaya daga cikin bangarorin gidan. Aiko ana buɗe gate, gwaggwanta da kanwarta Amina suka nufi gun motar da su Adam suke ciki, sai murnar ganin juna suke yi. Amma ita sha'awa sam ba ta tare da su, tuni hankalinta ya tafi akan gogan nata Adam. Ma'aikatan gidan suka fara ɗebo kayansu suna shigewa da su cikin gida. Adam ya ce wa sha'awa, wai ke wannan kallon na me? Wani cika kike kina batsewa? Sha'awa ta yi farar da idanu tare da murmushi. A takaice ta ce, abin da kake ci shi nake ci. Adam ya dariya ya ce, Allah na tuba, ai abin da nake ci har ki mutu, wani ko ganin sa ba za ki ba, balle har ki ci. Sha'awa ta ƙara rausayar da idanu ta ce,
sarkin cika baki Adamsi, kai dai kawai kuri ne, baka tunanin wata rana za ka dawo Najeriya mu ma fa za mu rama. Aini na tsani ire-iren halayenku na 'yan matan Hausawa, kun fiye san kanku. Wata rana mu dawo ku mayar da mu bayanku ko? Adam, baka mantuwa, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sha'awanatu, ai idan maye ya manta uwar ɗa ba ta manta ba. Ta ce, yanzu dai mu je ka samu ka ci abinci ka huta, sannan sai ka bani labarin baturiyar nan wanda kuke soyayya. Adam ya jefe ta da wani kallo wanda shi kaɗai ya san abin da yake nufi. Adam haɗaɗɗen saurayi matashi ne mai jini a jika, da ka gan shi dole ya burge ka, domin ko ba komai da akwai wayewa a tare da shi. Dogo ne fari mai matsakaicin jiki, hakan ya sanya tsawon bai fito sosai ba, amma kallo ɗaya za ka masa ka san lallai ya gama haɗewa. Wannan dalili ne yasa da yawa 'yan mata suke mutuwa akan sansa. Adam, Allah ya haɗa jininsu da sha'awa, har mutanen gidan suna tunanin da akwai wani abu tsakaninsu, sai dai duk cikinsu babu wanda ya taɓa ko kuskuren furtawa ɗan uwansa wata kalma da ta yi kama da ta soyayya. Sha'awa ba fara bace, kalar fatar ta kofi ce, sai dai Ubangiji ya yi mata baiwa na jiki mai kyau. Tana da kyan diri da doguwar fuska mai ɗauke da daradaran idanuwa farare tas, wanda su ne suke ƙara fito mata da sirrin kyanta a fili. Yanayin jikinta irin na isassun mata ne wanda kowane namiji zai ji yayi sha'awarta. Goggo Safiya ce mahaifiyarta, sai dai tun suna ƙanana mahaifinsu ya rasu. Hakan ya sa duk lokacin da ɗan uwanta ya zo Katsina a gidan yake sauka, shi da iyalansa. Lawansi, Musti, Adamsi duk abokan juna ne, kowace shekara tare suke shagulgulan sallah. Musti ɗan abokin daɗin Adam ne, su kuma suna zaune ne a Abuja, sai dai asalin su 'yan Katsina ne, su masu zuwa suke yin sallah a Katsina. Lawansu kuma makocin su Sha'awa ne, don haka abotarsu ta zo ɗaya. Kowanne ma'abocin son hutu ne, sai dai a koyaushe maganar su ba ta wuce Katsina babu wurin kashe kuɗi. Hakanan dai suke maneji su ɗan shiga gari. Yau ma kamar kullum Adamsu kawai ake jira a fasa gari. Sun nufi cikin gari a cikin motar Musti gurin budurwar Lawansi aka fara zuwa, domin shine ɗan gari. Bayan sun tsaya da motar, sai Musti ya dubi Lawansi ya ce, mutumina, amma fa kana hutawa a gurin yarinyar nan. Ina son dilin da babban yarinya, wannan ko a Abuja sai haka. Musti, banda mugun fahimta fa, ni duk harkata da 'yan mata bana yarda na taka budurwa. Ni da wannan yarinyar just romance ne. Adamsu ya ce, ai idan dai ana yin wannan shikenan. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Daga nan kai tsaye wata hotel suka nufa, inda tun daga kan harabar suke cin karo da karuwai. Cikin shiga ta fitsara sai kawo Adam hari suke, yana share su. Daga can nesa idanunsa suka hango masa wata kyakkyawar budurwa, don haka ya ƙarasa gurin da take. Hai, ya ce mata. Ta waigo ta dube shi daga sama har ƙasa, ta yi wal da idanunta game da yin murmushi. Kana son magana da ni ne? Ya ce, ƙwarai ku. Ta ce, oke, zo mu je. Sha'awa tana kwance akan doguwar kujera a falonsu, tana latsa waya, hankalinta yayi matukar ɗaukewa da chat ɗin da take. Hakan ya sa bata ji ko lokacin da Adam ya shigo cikin falon ba, har ya zagayo ta bayan kujerar da take kwance, ya yi tsaye tare da zuba mata mayatattun idanunsa. Ganin bata da niyyar kallonsa ya sa ya kai hannu ya kwace wayar. Aiko ta yi firgit, ta dawo cikin hayyacinta, ta wani wuntsila daga kan kujera. Adam ya kyalli da dariya, ya sanya hannu ya shafo saman kansa, ya kalle ta, ya watsa mata idanunsa, ya ce, oh sorry sister, na baki tsoro ko? Ki haƙuri, ban san kina da tsoro haka ba. Ta yi murmushi cikin shagwaba ta ce, sai na rama. Ya ce, haba yarinya, idan dai ni ne sai dai kira ni, haka kace? Ya ce, yes, na faɗa da babbar murya. Ya zagayo ya zauna akan kujera. A gaji ta ce, ka gaji ne? Ya ce, sosai ma, ko za ka yi min tausa? Sha'awa ta yi saurin sanya hannu ta toshe bakinta tare da zaro idanu waje, ta ce, ka rufa min asiri. Ya yi murmushi ya ce, na rufa miki asiri, tashi ki je ki kawo min abinci, yunwa nake ji. Sha'awa ta tashi ta nufi hanyar zuwa kicin, har ta kusa shiga ya kwala mata kira. Ta ja ta tsaya ta waigo. Zo nan, kin san abin da nake so? Ta girgiza kai. Sai ka faɗa, kar ki kawo min abinci mai nauyi,
ki kawo coleslaw sai ki kawo drinks ya isa. Ta ce to. Cikin kankanin lokaci Sha'awa ta kammala komai ta kawo masa. Yana daga kwance kan kujera ta ce na hada gashi can kan tebul. Ya dan harare ta ya ce ba zan iya hawa kan tebul ba. Saboda me? Ta tambaye shi. Baki ji na ce miki na gaji ba? To bari na ɗauko darduma na shimfiɗa maka anan. Ya ce hakan yayi. Babbar darduma ta shimfiɗa masa tare da jera kayan abinci. Adamsu ya barraje ya soma kwasar abinci saboda daɗi har nisha idanu yake. Ya kalle ta ya ce tabbas duk namijin da ya sa'ar mallakar ki a matsayin mata to ina yi masa tabbacin zai more da samun macen da ta iya girki. Sha'awa ta yi magana cikin nata sararkisar ta ce na gode da wannan yaban nawa da kai. Bayan ya gama cin abinci Sha'awa ta kwashe kayan ta kai kicin sai da ta gyara komai sannan ta dawo suka ci gaba da hirarsu. Washe gari da safe misalin karfe 11:30 na safe Sha'awa ta gama hada breakfast din Adamsi, kasancewar tun zuwar shi garin ita ce ke hada masa abinci domin a fadarsa ya ce baya jin daɗin abincin kowa sai nata. Hakan ya sa Sha'awa ta ji daɗi a ranta. Sanye take da wata atamfar sufa, an yi mata ɗinkin riga da skirt. Ɗinkin ya yi matuƙar amsar jikinta, kai ka ce dama a jikinta aka ƙirƙiri ɗinkin. Ta tura ƙofar ɗakin tare da yin sallama. A kwance yake saman gado, jikinsa daga shi sai wando short nika. Hakan da Sha'awa ta gani ya sa ta yo baya da sauri. Adamsu ya yunƙuro ya tashi zaune. To jama'a, laifin daɗi ƙarewa. A nan ne za mu dakata da wannan episode, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan shiri na duniyar mawallafa. To a madadin ni Ibrahim Muhammad Katuru da na shirya na gabatar nake cewa ku tara gobe. Amma kar ku manta, domin samun cikakken wannan shiri na duniyar mawallafa da sauran littattafan da muke dora, sai ku bi mu a YouTube channel ɗinmu na Kannywood a yau da kuma Katuru Global Technology. Muna godiya da subscribe da kuke mana da bibiyan mu da kuke na littattafanmu. Da fatan Allah ya bar mu tare domin ku ne mu.